Majalisa. Yeah, me nama number nama mana. Nama na pin. Okay, I'll let producer know ni. Ah, na dubu goma ne kai bayawa. Kai, wa ina mutumi na ne kwana biyu ba ni ganin sa a majalisa ko dai akwai kura ne. Ranan baka nan yayi abun kunya ne ya je ya tsara kanwan shi shine da ya dawo nan da zauna ni ko kawai na kore shi. Amma na san bai da zuciya dole zo nan ko za a kashe shi. Ni ba akwai magana mu da shi je ya ne number number shi. To wannan ko waya bai da shi in neman shi kake ka jira shi. Me dawa me hadin ka da wannan da kake neman number shi. Ai tun da ya tambayi number shi ni ma sai da nace tarka shi. To kuna cikin yin maganar shi gashi ko Allah ya kawo shi. Kai ni fa ina jin haushin ka dan zaman ka anan bai mun riba. Kuma kai kullun fara maka ce kaman mai ciwon lasafe ba. Me yasa ku kake ko matsa masa ne to ni da woko na ka zauna. Tab da ka jawo wannan ya sun gwara ka jawo amana. Kap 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 nan kai ne mutumin kirki ustazi na ganga da gemu har kama kake mun da baban mu. To mu ina ruwan mu mu me hadin mu da me gemu. Ka san Lil MC Sulaimanu wannan me buya buyan gemu. Wai shi celebrity amma kullum da clarita ko yaushe ka ganshi a CRC kaman raga disco director. Bai da CC kullum zaji kai kaman yana gyaran mota. Mai hali baya fasa halinsa kai din ma kaman kana tsafta. Ni na raza me zamu ce maka ne Allah tsine ma ko Allah shirye ka. Kai da tsabar abun kunya jiya kanwar ga ma kaje ka tsare. To yanzu ga wata za ta wuce in ba tsoro ba kaje ka tsare. Ni Romeo ne ban jin kunya. Majalisa, na pinch.